lafiya in babu tsaro kasa sai da yayan soja wancan zan devil says na gali sabon soja ga baka na ta gidan soja hayya mu bi tarihin soja hayya soja masu kashe danja hayya kuma sada akwai masa wancan shande mil says na gali sun gama ga su sabon soja ban yi a gali wa gidan rabu kai kace kwantan jande mil says na zone set sabon soja wai na lafiya in babu tsaro kasa sai da yayan soja kwantan jande mil says na gali sabon soja ka ji sautin maza zance mata su ja baya hayya kabiri da goyen ciki dan adam shi sai ga dan baya hayya dan ga maza sun fito amma sun sha wuya baya hayya shande mil says na gali maza kayar baya hayya ga yan maza nan na kuma san sab mai ta kama dai da aikin soja ga maza kwantan shande mil says mu je yan maza na gali gado dan maza gado dan maza kuma san sab mai sa yan maza kuka hayya kuma san yace mata su tsaya gida maza daji Ayya kun san ya hora ka ko dan Daudu zai zama soja Ayya mun soja ba Daudu ba mata a cikin ta daidai ne Ayya kuma ta tan shigo soja ta zama tota mu kar gudan kato wancan zan da mil set mu je in maza na gari mun san gumi maza ita tan soje mu dauki du set ku koma ya wancan zan da mil set lalle kun zan maza soja nawa general da farma siyan ta ka yau aran sada ku gaban tutar Niger kun zama soja kun yi fese ta zama tota mu kar abincin ka dai first minister ya shaida kun zama maza soja shabde ta major yana shaida ka shabde ta major general ya ce ku yi aiki ka mun kare kasar Niger dan maza hey kwantan zan da mil set mu je in maza na gali a gali da ga gali soja dan Allah a gali kai ma sesa esa gali komandan Muhammadu Musa gadal kaje dan Allah ko mu zan kai mala gafara kapitan me da san mai kula da lafiya Asman Jadibu Bakar me da san chef dan Allah ko mu zan kai mala gafara Litina Yakuba Halidu Ismail kai ne komandan biro dan sirkshan militar Kara Karija Muhammadu kai ne komandan sim a gali dan Allah ko mu zan kai mala gafara yau ne zaka saki sabon soja zalle gala premier gasicin muni dan Allah ko mu zan kai mala gafara sulete nana mai wa baba di mubarak kai ne komandan la premier ta kyau kuliya mai kada karnuka lion morir pour la patrie na gamai ce makana la premier ajidan shab abdu isa haka da sharjan alhaji muhammadu dan usmana mazatuwan Tadezem kompanyi suma senajira Sulete na lumbu kasuwa atanyake Akyam kudra gwamme prezaru wanguta Asoji zarumpu kamada wuta yeke Dragon, honor, courage, competence Nagamate makangi den dragon Ajidan lawali salai atanyake Sharizan Ibrahim Hassan Haruna Masidira